gaba da abin kai gyara Yes, wood. Ai ba za ka ci ba. Ba na ba da bashi. Ai ka ba sosai. Ai za ka ba da kuɗi za ka ci. Sai da gonar gadi Hege dan gidan maman Yabo. Ba ga ba ta kai fata ka bari. Ai sai bi da ta bari. Na san zaka ban haci. Wai ba wannan ma. Wallahi sai dai mu yi ta.